life story zan baku, wannan labari ne, true life story ba kage ba. Akwai wata yarinya sun haɗu da wani online, to shi gayan yana aiki a Adamawa, shi ta kuma yarinyar tana Sokoto, amma shi gayan asalin sa dan Kaduna ne, yana aiki a Adamawa. Suka haɗu da yarinyar nan online suna soyayya, sai ce a yarinyar ta zo ta gaishe ma, sai ta ce to shikenan za ta zo, sai tura mata 50,000 ta kuɗin mota ta je ta same shi. Yarinyar nan sai ta karɓi kuɗin, sai ta kashe wayanta. Bayan sati guda sai ya kira ta, a'a yaya sati ɗaya wayanki a kashe? Sai ta ce ai wayan ne lalace, amma ya haƙuri ta amfani da 50,000 ɗin da ya bata ta gyara wayanta. Sai ce mata ai to ba damuwa, sai ya ƙara tura mata wani kuɗi, ya ce gashi nan ta zo ta same shi. Sai ta ce mishi oh gashi nan ta gama shiri za ta je tasha, za ta yi menene, yarinya na ta ƙara kashe wayanta. Sai after 2 weeks sai ta ce dama tana da low blood pressure, jikinta ne ya tashi. Sai take ce mishi ai ta suma, da take ce mishi wai ai ta suma, an kai ta asibiti, so she was unconscious for almost 2 weeks. Sai ce a ba damuwa, your health first. Sai ya ƙara tura ma yarinyar kuɗi, ya ce gashi nan 200,000, ya ce ta je ta ƙara tweeting kanta, she should make sure she's strong. Shi yanzu post ma ya fito zai koma Lagos, so sai ya ce mata amma akwai wani kuɗi da zai bata, so sai ta zo tukunna zai bata 1 million naira. Sai yarinyar ta ce to shikenan. Sai ya ce gawan Allah na ya tura mata flight ticket, za ta je ta same shi a Lagos. Yarinyar nan ta shirya aiko ta je ta same shi a Lagos. Ta same shi a Lagos, sai ya ce mata ta je ta same shi a VI, za ta same shi a VI, Victoria Island kenan. So sai ya ce ta dauki Bolt, to ta dauki Bolt. Sai ya ce ta ba ma mai Bolt din waya ya gaya mata. Sai ya ce mai Bolt yana a ina ka dauko ta? Sai ya ce kaza. Ya ce wallahi ni da nake magana da kai ina cikin garin Yola. Ya ce Adamawa, ina Adamawa state, inda ka dauke ta baka kudin ka ko kuma ka maida ta. Maza can be so wicked. Ya za a yi mai ma yarinyar mutane mugunta haka? Ya za a yi mai ma yarinyar mutane mugunta haka? Wallahi wasu maza can be so wicked. Ya za a yi ya tura ma yarinyar nan flight ticket, ya tura hankada yarinyar nan ya kai Lagos. Idan zai wulakanta ta ma ai sai wulakanta ta arewa, amma da yake mutumin nan mugu ne haka ya nada yarinyar nan ya wurga har kudu. Tsabagen mugunta, amma wai wasu abokanansa suna ce abin da yayi daidai, ya kyauta. Yarinyar nan wahalan da yarinyar, ya san wahalan da yarinyar nan za ta sha. Wai mai Bolt din ya rike ta, wai mai Bolt din ta biya shi kudin shi ko ya dauke ta ya maida ta airport din. Wai ya dauko ta daga airport, yace sun kama hanya zuwa VI, sun zo VI, sai yake cewa ai wallahi yana Yola, ai ya maida ta airport din da ta fito ya maida ta wurin. Kuma bai bata ba wai ticket din ta return ticket bane fa. Yarinyar nan Allah kadai ya san yadda yarinyar nan za ta hada ta koma har binnin Kebbi. Haka bawan Allah nan kawai abin da zai yi ya kashe wayansa kwata-kwata. Yarinyar nan bata ƙara jin motsin bawan Allah nan ba, bata ƙara jin motsin sa ba. Ashe bawan Allah nan yana naɗe a gida a Yola, yau hanka da yarinyar ne Lagos. Wallahi wasu maza ku ji tsoron Allah, mugunta ba kyau. Mun san cewa abin da yarinyar nan ta yi bata kyauta ba, amma saboda Allah sai ka naɗa yarinyar mutane ka je ka wurga a Lagos. Yanzu shi abin da ya kyauta? Yanzu haka a gizo wasu za su fito su ce abin da ya yi daidai. Ni na riga na sani akwai wanda za su fito su ce ya kyauta, abin da ya kyauta. But to me abin da bai kyauta ba. We the sisterhood, we are not proud of him. We disappointed. Ita ma yarinya I'm so disappointed tunda ta kasa gane cewa wannan mutumin tarko ya nada